Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu mai albarka, wadda muke gudanar da koyar da yaren kurame. Da yardar Allah a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kafin mu ci gaba, kamar yadda muke faɗi har kullum, idan yau ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyonmu. A darasin da ya gabata mun ci gaba ne daga cikin kalmomi waɗanda suka shafi abinci da sauran kalmomi. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, za mu nanata wasu kalmomi da muka riga muka yi a darasin da ya gabata. A darasin da ya gabata mun fara ne da kalmar wato ainihin onion, inda muka ce onion, muka ce ana ɗan rintsa ido saboda yaji na albasa, that is onion. Then sai tomato. Tomato muka ce akan sa shi ne a baki sai a ɗan yi cutting nashi da haka, that is what? Onion. Then sai kalmar potato, shi kuma muka ce akan yi muka ce haka ne, akan ɗan yi shi sai a ɗan yi shi ga idan kamar mai yana ɗan zuba yana tsiyaya. Then sai kalmar fruit, sai muka yi kalmar fruit. A nan muka tsaya. Kuma da yardan Allah yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kalmar mu ta gaba ita ce kalmar orange, wato lemu. Akan yi orange ne lemu, idan aka yi haka sai a ɗan yi kamar yadda an irin ɓara shi ɗin nan, an ɗan yi mai baki, ana ɗan matsawa a baki, that is what? Orange. Sai a kai shi baki, orange, orange. Then sai kalma ta gaba ita ce kalmar apple, ita kuma A ce ake sawa a nan sai a ɗan murza shi, that is what? Apple. Then sai kalma ta gaba ita ce kalmar pineapple. Kalmar pineapple wato ainihin P ne ake sa shi a nan, shi ma sai a yi pineapple, that is what? Pineapple. Sai a ɗan kaɗa shi a nan, that is what? Pineapple. Then sai kalma ta gaba ita ce kalmar coconut, wato kwakwa. Akan yi haka ne kamar sai a ɗan girgiza irin yadda kwakwan nan take, sai mu ɗauka cewa wannan kwakwan ne. Sai aka ɗauko ta a ɗan girgiza a ji wai shin tana da ruwa, that is what? Coconut. Then sai kalma ta gaba ita ce kalmar cake. Kalmar cake. Kalmar cake shine aka yi shi haka, wato cake. Ana ɗan yadda irin za a ɗan juya shi ɗin nan, that is what? Cake. Cake, cake, cake. Then sai kalmar sai kalmar biscuit. Kalmar biscuit shine suka yi shi haka, suna ɗan kaɗa shi, that is what? Biscuit, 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 biscuit. Then sai kalmar cheesy. Kalmar cheesy shine aka yi shi haka, that is what? Cheesy, cheesy. Da yardan Allah kuma a nan za mu tsaya. Kafin mu dakata za mu nanata kalmomin da muka riga muka yi. Muka ce kalmar orange, then sai kalmar apple da A, sai kalmar pineapple da P, pineapple, sai kalmar coconut, daga coconut sai kalmar cake, muka ce cake, sai kalmar biscuit, biscuit, then sai kalmar cheesy. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.